Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa barkamu da haka, barkamu da kasancewa a cikin wani sabon bidiyo. Kamar da gani akan thumbnail na wannan bidiyo mun rubuta muku yadda za ku yi hacking din kowane application na kan wayar ku wanda yake da music ko kuma bidiyo a cikin sa. So da tari zaka samu mutum yana amfani da application a cikin wayarsa, so application din ya dauke da waƙoƙi ko kuma bidiyoyi wanda yake bukata a ciki. Irin application din mawaka wanda suke aje waƙoƙi ko kuma application na littattafai masu karatu a ciki aje, so kana buƙatar wannan abu kan so ka yi download din wannan karatu ko kuma wani audio a cikin wannan application kuma kai baka da yin download din. To idan ka bi mu har cikin wannan har ƙarshen wannan bidiyo za mu nuna maka yadda zaka je kai download din wancan audio din na cikin wancan application din ba tare da ka samu wani problem ba. To dan uwa kafin mu kai cikin bidiyon ka duba a ƙasan bidiyon da kake kallo, idan kana sabon zuwa zaka ga wata kalma cikin jan rubutu wacce aka rubuta subscribe, mun roƙon ka danna mana wannan kalma. To ba ta bata lokaci ba, mu je cikin tutorial din kai tsaye. Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Ke dan uwa bayan ka download din application din kawai zaka bude shi kamar yadda kake gani, kamar da shiga yanzu. Da haka zai tambaye ka bashi allow ka danna hanniya. Sai ka danna, bayan ka danna za ga select na app ga saniya, select app from app, select apk from app. Okay, sai ka danna wannan gurin. Okay, bayan ka danna wannan guri sai ka buɗo application din da kake so ka cire audio a cikin shi ko kuma photo. Da haka mu muna buƙatar mu cire audio na cikin wannan application din mai abin nan, mai rabbana, wannan mai rabbana arfan din nan. Okay, za mu danna shi kamar haka. Bayan mun danna shi za mu ga sample edit a wannan gurin na biyu. Bayan mun danna za mu ga files, image, audio. Okay, da haka idan kana buƙatar audio sai ka danna audio kamar da kake gani ko kuma photos. Da haka mu abin da ya kawo mu a wannan guri audio, da haka za mu danna audio kamar haka. Bayan mun danna audio za mu ga audio ga su nan normal. Da haka bari mu gwada buɗe wani karatu a cikin wannan karatukan. ربنا أفرغ. Okay, kamar da kuke gani a wayar ka ba za ka ga wannan abubuwan, a wayar ka cikin file manager ɗinka ba za ka ga wannan abubuwa ba, amma a yanzu za ka iya tura su zuwa file manager ɗinka. Da haka sai ka danna audio inda kake so kamar da zuwa file ɗin manager kamar haka. Bayan ka ne za ka ga wannan zaɓin sai ka danna shi. Bayan ka danna zai tambaye ka wani guri kake so ya aje maka shi. Da haka sai ka zaɓi kowane gida. Da haka mu bari mu ɗauki bluetooth na wannan wurin. Da haka sai mu danna OK, sai mu ƙara danna OK. OK, yanzu idan za mu je cikin file manager na wurin za mu iske wannan audio wanda muka yi saving a halin yanzu. So haka ne za ka kai hacking ɗin kowane application ka ebi photo ko kuma video a cikinsa. To duka anan dai tutorial ɗin namu ya tsaya. Muna roƙon ku da ku taya mu share din wannan bidiyo, wanda bai sai subscribe ba muna roƙon ku yi subscribe din wannan channel domin samun ƙaitun bidiyoyi masu matuƙar fa'ida kalar wa'annan. Nagode.